wai jirgin na gani aka helicopter ka anya wai akwai dun Najeriya akwai iri ne akwai iri ne ko ka abun kawai gafin wallahi ban taba ganin jirgi ba ba taba ganin jirgi ga rayuwata ba kamfan yau akwai wata sai su zuri helicopter kai wajen da kan jingiran nan ga shawa rayuwa kai ne ba ga jirgi na wala wala When you draw near, you won't see it coming. Sarka ina nan dan Amursa ina karatu can Switzerland sai ni gani ba ka taba ganin abin hawan ya ne to ai nan ne dan nan garan kayan gola kayo da adam ni la ma da rek Switzerland wa Switzerland bola tongalla ka en yola ko tongalla ka tan Switzerland da kan ina ai ni in yadda mun so kan yadda wala ko kai ni ka ji kasan nan ta ka ta da wasu an samu kala wasu ka ina ni ba da wala kila ma editing na ina zai yin tare editing lalle ma mutanen su mace wani ne wato sai daga kana bani labari akan ta ina suka ta guje guje akan ta kap lalle ba ko bura uwala uku bayar suka wuce suna son akan sanar da ta son gudu suna ta gudanar ga ni ya ko uwala kaga na shekaru uku da suka wuce